Kuma an bin na yawancin mutane sukan tambaye ni su ce ta yaya followers ɗinsu zai nuna a Facebook, ta yaya followers ɗinsu zai nuna a page nasu na Facebook. To jama'a, ku za ku ga wannan bidiyon nuna muku yadda followers ɗin ku je appearing a page naku na Facebook. Ku jira ku ga bidiyon nan.